na istimna'i suna biya wa kansu da kansu bukata. To daga wannan abin idan ya faru to akwai bututaye da Allah ya zuba da waɗansu halittu da Allah ya aji, daga nan an samu matsala. Mutum ba zai sani ba, ba zai san haka ba, wato shi a kan kansa zai gano wato internal part ɗinsa na ɓangaren sexuality ya samu naƙasu. Sai ya ce misali kama al'aurarsa ta kankai, zafi a mararsa, ko a ce alhusiya ɗinsa wato testicle ɗinsa wato ƙwallon marainansa yana kumbura, ko kuma a ce ƙaiƙayi, raɗaɗi, zugi, kwailewa, ƙuraje sun bayyana a tare da shi. Wannan ba abu ne ma'alum, ba abu ne bayyananne ba. Da haka kana da wannan, ai dole ka gano cewa matsalolin da ake jiya maka ake jin tsoronsu to sun faru a tare da kai. Don haka kafin ka shiga ɗakin matarka a aure ya kamata maza ka je ka samu ƙwararrun likitoci ka bayyanar musu da kanka, su baka magani, ba don komai ba don ka zo ka zauna da iyalinka.